Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ya kasuwan ne. Lafiya lawa. Akwai Sprite. Akwai. Nawa take ne? Naira 100. Jira a can wajen zan dawo. Okay. Kai! Hayya kai! Haba! Kai! A'a ko an so ko an ki ai arewa uwa take. Mu ne Najeriya a ko ina to kun ji faɗi muke. Kowa ya raga mana to alasi ne bai karya yake. Ina kuke ne masu ce a raba to yanzu da ku nake. Baba, waya ne. Ka ce kana nan da wallahi. To mu gaisa mana. To ya gari ya kwana biyu ne. Wallahi kun yi kuɗi kun ɓoye ku ganin ku sai an sha wahala. Ka ce kana ɗan ɗaga irin da tura wannan ya suke ce mashi masu Sprite ko? Baba ni fa lemun nan kamar da sanyi ko? Baba ni fa ka san Akwai sanyi. Ka ga wancan mai shagon nan sai shi. to yanzu ya za a yi ne? Ni baba ke baba ya san me? Wallahi shugabannin Najeriya ba su adalci wallahi. Mu ma kuma sadaka mun fara rashin adalcin nan wallahi. Wallahi ne. Ai shi ke wanda zama dai kawai An karɓo biyo wata. biyo wata. Biyo? A shi kenan ai zan je mana da maka. Ai ana kai. Canjin kuma fa. Kawo min canji na. Naira 40 ce fa. Kawo min canji na ce. Shi kenan ba. Biyo wata guda ɗaya. Assalamu alaikum. Amin alaikum Shago. salam. Ya. Aman fiye wata. Ke. Guda ɗaya za a bani. Amma ba canji je ka dawo. A ni gaskiya mai gida bai dada ce min ba canji ba wallahi. To canjin fa. Dan ka je ka dawo mana a. Ya dan san ku ya ne. Amma ga shi ko ni fa gaskiya. Ya mai shayi. Ya ne. A bani kwai. Kamar na lafiya. A saya min na 500. Assalamu alaikum. Duk barkan ku dai. Mai gida dan ban ruwan zafin nan mana. Wannan nawa kenan? A kan wuta na 50 ne? Ina da shayi ya faka yanzu. Ban gane a faka ba. Yanzu daga 350 sai 500. Kai, Amma ban faɗi kuɗin biredi. shi ba biredin. Wannan da kake gani 500. Ikon Allah. Wannan kuma 150. Kai, to ai da aka kwamman tsige 250 zai sai mu da shinkafa guda. Da kenan tusa da ke. Iye, ni me? To ai garin rago na nan ai a me a Ba da cikin hakan ne. kai gaskiya da wannan mai gida. Tare da bane ba. To gaskiya a sake wallahi. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu da bidiyoyinmu da waƙoƙinmu ko in ce comedies ɗinmu, ku ziyarci shafinmu na YouTube, kana ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Inuwa TV, taku ci. Zamani riga ban harfe ba, komai na da lokaci haka ba zan masa